Barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa a wannan lokaci namu mai tarin albarka. Ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda muka ce karatun yau wannan su ne auren wasula. Ari da I sun yi aure, ana kiransu ai, sautinsu ai. Kamar nan ba ai bai, ci ai cai, da ai dai, fa ai fai, ga ai gai, ga ai hai, ja ai jai, ka ai kai, la ai lai, ma ai mai, na ai nai, ra ai rai, sa ai sai, ta ai tai, wa ai wai, ya ai yai, za ai zai. Sai kalmomi kamar yadda za mu zo mai wannan: baiwa, maiwa, taimako, gaisuwa, waina, haihuwa, kainuwa, raino. To mu yi tare. Wannan muka ce mene? Ai. Ban ji ba? Ai. Ba ai bai, ci ai cai, da ai dai, fa ai fai, ga ai gai, ka ai hai, ja ai jai, ka ai kai, la ai lai, ma ai mai, na ai nai, ra ai rai, sa ai sai, ta ai tai, wa ai wai, ya ai yai, za ai zai. Sai kalmomi: baiwa, maiwa, taimako, gaisuwa, waina, haihuwa, kainuwa, raino. Sai ku karanta da kanku. Ai, ba ai bai, ci ai cai, da ai dai, fa ai fai, ga ai gai, ga ai hai, ya ai jai, ka ai kai, la ai lai, ma ai mai, na ai nai, ra ai rai, sa ai sai, ta ai sai, wa ai wai, ya ai yai, za ai zai. Kalmomi: baiwa, maiwa, taimako, gaisuwa, waina, haihuwa, kainuwa, raino. Alalo. Murya.